muna fata jama'a in an koma gida a gargadi mutane wayannan munafukai da suke karɓar katin zabe musamman wajen mata. Mutanen nan ne da suke zuwa a cikin wajen matsalar tsaro, a cikin wajen yunwa, a cikin wajen dukkan bala'in da ake ciki in kuka yi da kuka biye musu. PDP, PDP, Najeriya, da kuma sai, to Allah ya tabbata musu da duk. Sun gaji saboda rashin tsaro na sassa wurare daban-daban ya sa wasu suka gama tafiya. Saboda haka mai girma, kamar yadda ka sani, matsalar tsaro ita ce wanda ta fi damun addabar al'ummar jihar Katsina da lalacewa da tabarbacewar tattalin arzikin ƙasa. Wanda da muka je yanzu muka gana da malamai, ka ƙara tabbatar da alƙawarinka na cewar za ka ba ɓangaren tsaro muhimmanci, za ka ba ɓangaren tattalin arzikin ƙasa muhimmanci. Jama'ar Katsina jiki magayi, a kori yunwa! Jama'ar Katsina a kori yunwa! PDP ba ta gina ba a wannan jiha. Don haka lokacin ci gaba ya zo, a bar wancan tafiyan, a rabu da ita, a dawo ga PDP. Waye zai ku zaɓi shugaban ƙasa? Najeriya sai Katsina.